kamar yadda na san mai girma gwamna shekaru da yawa da suka wuce tun kafin ma ya hau wani mataki na shugabanci babba, tun kafin ya kai ga matsayin mataimakin gwamna zuwa mataimakin gwamna zuwa kuma yanzu yana gwamna. Na san shi mutum ne mai haƙurin gaske, ni haƙurinsa yana burge ni matuƙa kuma ina jinjina masa saboda babu wani abu a rayuwa da ya fi wahala a gun ɗan adam a duniya irin haƙuri. Duk mutumin da Allah ya yi yalwar haƙuri to ya gama cin rayuwar duniya. Shi sa ko da yake yanzu kar a ce fagen wa'azi ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tabbatar mana da cewa duk mutumin da ya haƙuri har Qur'anin kansa to lalle shi ne tare da Allah direct mubasharatan. Allah yana kula da haƙoƙinsa take. Inna Allah ma'as alaikum masoyana, sunana Fatima wacce kuka fi sani da Ladidi. Ina mai farin cikin sanar da ku ga wani sabon jarumi ya fito a Kannywood Comedians. Yana comedy da waƙoƙi kala-kala da videos domin ya nishaɗantar da ku kuma ya faɗakar da ku. Domin kasancewa da wannan sabon jarumi da ya fito mana a yanzu, sai ku tafi YouTube ku danna Attajiri TV, sai ku yi subscribing through channel ɗin shi. Kar ku manta Attajiri TV, sai ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da ya ɗora sabon shirin shi za a yi gaggawar sanar da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Attajiri TV, na gode.